Assalamu alaikum. Masu kallon barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan kawo muku wani application ne mai ban mamaki. Kusan ya fi kowane application ban mamaki a wannan shekara na 2020. To amma kafin mu je ga darasin, idan ka manta baka danna mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all, wanda zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube su sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, sannan kai share ka tura ma abokanku duka a social media. Idan kana da wani ƙarin bayani kuma kai mana comment. Abin da nake so in nuna muku shine wani application ne mai ban mamaki, wanda cewa yana aiki matuƙa musamman ga masu mu'amala ga hoto. Ku tsaya ku kalli bidiyon har ƙarshe don ku gane abin da nake nufi. Ta wani ɓangaren za mu iya ce masa security ne, ta wani ɓangaren kuma yana da amfani dai wanda cewa idan kuka kalla za ku gane abin da nake nufi. Amfani ne mai matuƙar wannan, saboda haka ku biyo mu ga bidiyon ku ga yanda abin da nake nufi. Farko za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali za ku shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka, yawwa daga nan za ka zo ka rubuta camera. Camera blocker. Camera blocker kun gan su na ratata. Kun gan su? Kun gan su na ratata. To ku lura da wannan shi za mu yi amfani da shi, dan da shi na gwada, da shi na ga min aiki. Abin da za ku sai ku zo ku danna. Ku lura da logon shi. Wannan shi ne logon application ɗin. Yawwa bayan kun zo kun shiga, sai ku zo ku danna installing, sai ku installing ɗin shi kamar haka. Ku ɗan jira shi idan ya yi installing. Ba shi da nauyi. Ga shi nan yana installing, ya kusan gamawa. Yana da matuƙar amfani ga duk mutanen da suke mu'amala da waya. Muna nuna muku ta wannan ɓangaren saboda ku gane abin da muke daki-daki. Shi yasa muke zuwa Play Store mu installing ɗin shi ku gani kai tsaye, saboda kada a ce an samu matsala, mutum bai gane abin da muka yi ba. Dalili kenan. To yanzu bayan ya gama installing, za ka iya buɗe shi ta nan, za ka iya zuwa kan desktop ɗin wayanka ka buɗe shi. To amma bari, saboda kowa in ya gama ta ka nuna mai, bari in nuna mai ta nan gurin ɗin. Sai ka zo ka danna ga open nan, abin da ake nufi nan gurin, sai ka danna open. Bayan ka danna open haka zai buɗe maka. Ka ga fuskan application ɗin? To da zaran ya kawo maka wannan application, ya kawo maka wannan fuskan, abin da ya kamata ka yi shine sai ka zo ka danna start. Daga nan ƙasa ga wani wannan nan, sai ka zo ka danna. To ka gani? To abin da bayan ya kawo maka wannan fuskan abin, me za ka yi daga baya? Sai ka zo ka danna kan wannan ɗin. To ka gani nan gurin sai ya tambaye ka, sai ka ba shi continue. Idan ka danna sai ka ce mai continue. To ka gan shi nan ya nemi kai activating ɗin shi as administrator. To sai ka zo nan gurin, sai ka danna nan gurin. To da ka danna nan gurin shikenan sai ka fita. To kaga bayan ka danna nan, kaga kai activating ɗin account ɗin. To daga nan gurin ga wasu layuka nan guda uku, sai ka danna kan shi. Idan ka zo nan ka danna kan shi, nan gurin ga, mun gani? Mun shiga wannan setting application, ka ce mai sai ka cire wannan makin ɗin, ga wani ɗan box nan gurin, sai ka cire tuk ɗin da yake cikin shi. Ka gani notification kenan. Bayan ka cire waɗannan ƙasan ma ga wasu akwatuna nan guda huɗu. Kun gan su nan? Ta nan gurin a jere, shi ma sai ka cire. Kun gan sai ku ciccire su kamar haka. Idan kun cire su kamar haka, shikenan kun gama saita application ɗinku. Abin da za ku yi na gaba shikenan, sai ku fita daga cikin application ɗin. Kun ga yanzu yana kunne kenan. Idan kuka fita application ɗin, amfanin wannan application ɗin shine, bari in nuna muku abin da nake nufi. To kun ga yanzu misali, idan wani ya ɗauki wayar ku, yana buƙatar ya buɗe kyamara ya ɗauki hoto ko ya recording ko wani abin da ya shafi wannan, in dai za ka yi amfani da kyamara, bari ku ga abin da zai nuna ku. Bayan kun gani, kun ga abin da zai nuna. To kun ga abin da ya ce. Kun gani yana neman permission. Unable to connect with the camera, please
check whether the camera is on. Ko ka nuna wannan ba zai ba, kun ga zai fita. Ku lura ku gane abin da nufi. Kun gani kuka shiga camera ga abin da take nuna, abin da za ta rika baku error kenan. To bari mu koma cikin application ɗin. Bari mu koma kan application ɗin kuma ku ga abin da muke nufi, mu kashe shi. Kun gani? Kun ga abin da muke nufi? To bari ka gani. Yanzu na yi disable ɗin application wato na kashe shi. To bari ku gani abin da nake nufi. Idan mu shiga cikin camera mu kamar haka. Kun ga gani? Kun ga gashi yanzu camera ya shiga ba tare da wani matsala ba. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani, yana da ban mamaki. Idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, domin idan mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da ku. Idan kuma bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku duka a social media. Idan kuna da tambaya kuma ku yi mana comment.